hauka ne ka dinga kiran yarinya kana ba ta hakuri, ba laifi kai mata ba. Hauka ne ka dinga kiran yarinya kana ba ta hakuri, ba laifi kai mata ba. Wai kai anan kana kokarin cewa dole sai ka tura wa yarinya so a cikin zuciyarta. Har yarinya ta gane cewa san da kake mata ya haura irin san da take maka, to kana ruwa kasan bado. Akwai hanyoyi da dama da zaka bi wanda zai sa yarinyar da kake so ta kaunace ka, ta soka. Na farko, ka gina rayuwanka. Ina nufin idan kasuwa kake zuwa ka dage a wajen kasuwancinka, idan wajen aiki ne ka dage a wajen aikinka, sannan ka zama ɗan gayu. Akwai na biyu, ka dinga kyautata mata. Akwai hanyoyi na kyautatawa da dama wanda kai ka san su. Sannan a relation tana so ka dinga girmama ta. Ka dinga girmama ta, ko da wani laifi ta yi, to ba za ka yi mata faɗa a gaban ƙawayenta ba ko a cikin mutane. No, ka same ta a gefe ka ba ta shawara, sannan kuma idan ta yi abin yaba ka yaba mata.